ya zuwa to mugun halin ka har ya kai ka ga damfara ko damfara kuma inna engineering etc shiga gidan ka kira wuri ta kai shiga nan gidan ka kira layi mata ka sai kada wani professor na ƙarya ya kai zuwa fushe mata subhanallah ni ne professor ƙarya sinan mai observation double raming double room and double speak kai da hey are you crazy have you looked at it kawai ni a daina kira na dahir kawai ita ce alfarmar da za mu a cikin alfarmar da Allah ya maka kin san wani abu sai ka fada na fa jima ina kaunar ki dakata idan ka gama ka same ni a coffee center munafuka me kika zo yi me kika manta a gidannan da kika zo dauka dan Allah in naki hakuri idan kin raba ni da yayi dahir kar ki raba ni da wasila dan Allah rannan ma an fitar da warin takalmi kuma ni ban san yadda akai ba saboda haka a cikin ku ne dama ai mun gwaci kudi 10,000 haka inda muna dan babbayar warin Come on, let me give you five returns. Come, catch one in the cage. Come here. Hey, come on, man. Come on, come on, buddy. Hey, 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 left, right, left.